Mariri boss. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri boss. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga yadda za ka yi ka ɗora hoto a saman bidiyonka ko kuma ce poster a saman bidiyonka a YouTube. Mutane na yawan yi mana magana, sukan ga bidiyo, wani ma bidiyon in ka shiga sai ka tarar abin da yake cikin bidiyon sam baya da halaka da abin da yake hoton bidiyon. To amma akan yi wannan hoton ne in ka kirkira bidiyo sai ku haɗa poster, ku kirkira poster lafiyayye, sannan ku sanya a saman bidiyon ku ta yadda in mutum ya zo kallo, ya zo wucewa YouTube da ya ga wannan poster zai iya ɗaukan hankalin shi har ya shiga ya kalla bidiyon. To shi kanshi poster ma ana biyan kuɗi. YouTube sun fi biya sosai in har kana gyara wannan poster ka sanya shi. Yau za mu nuna muku yadda za ka mallaki kayan aikin da za ka gyara, za ka haɗa hoton, da yadda za ka haɗa hoton, da har yadda za ka yi ka je ka sanya a bidiyo. To process da za mu bi na farko shine mu buɗe data. Mun buɗe ta sai mu shiga ina abin nan Play Store naka. Wato ga Play Store ko, sai mu shiga cikin Play Store. Ko da wani irin application kake yin downloading din bidiyo za ka yi amfani da shi, amma ni na fi amfani da Play Store. Sai mu shiga nan inda su ba da alamar search, sai ka rubuta abin nan, sai ka rubuta na farko, ka rubuta Pix Lab, Pix Art. In ka rubuta Pix Art sai ka danna search. Da ka danna search ga Pix Art nan, sai ka danna nan installing. Ni installing ya gama, ku haƙuri a bisa ɗan jimawa nan da yake ba. A duk lokacin da kake son wani abu da zai taimake ka wajen abun nan, wajen gyara YouTube channel ɗinka, to ko ka bibiye mu ta wannan sunan Neman Kuɗi TV. Neman Kuɗi TV in sha maga Allahu, ko da ce baka da sana'an yi ne a intanet, tun daga farkon farin yadda za ka fara sana'a a intanet har zuwa sanda za ka abin nan fara samun kuɗi a cikin intanet, kuɗi kuma ba ɗan kaɗan ba. To yanzu ya yi gama download, yana installing, bari mu jira shi ya gama installing. Kai dai ka natsu da kyau, ka mai da hankalinka, ka fahimta, ka fuskanci duk abin da ake yi. Kada ka ce za ka tsallake ko ɗan kaɗan daga cikin bidiyon nan, domin tsallakewa yana kawo kwafsawa ta yadda za a yi wani abin ko kuma faɗi wani abin da baka sani ba ko kuma baka ji ba. To yawa gashi na ya gama, sai mu danna open. Ku yi haƙuri, bari mu rufe data ko. Abin da zan faɗa muku a nan shine wannan application da za mu yi amfani da shi, domin shi free ne ake amfani da shi, kyauta ba. Amma akwai application suna nan da dama wa'yanda ana biyan kuɗi kuma sun ma ɗan fi wannan abin nan, sun ma fi wannan iya tace hoto, amma su ana amfani da kuɗi ne gaskiya. In mun gama wannan tutorial ɗin za mu zo mu nuna muku shi daga ƙarshen, ko kuma mun gama nan wajen kawai za mu nuna muku shi.
idan ka shigo wannan alama da makashin shi za ka taɓa, sai ka taɓa nan inda rubuta banda fasin sai ka danna wannan zaɓi na farkon nan fasin. To in yayi rolling ya gama sai mu ga abin da zai faru. To kaga da ya rolling ya gama ga abin da ya faru, yayi shata mai ja. To in mu rufe mu taɓa wannan alaman gun da suke cewa mu taɓa, to in ga ya fito da mutum ɗin shi kadai. In akwai wani kuskure a cikin fitarwa sai ka sake gyara. To kun ga mun fitar da guda ɗaya ko, mu yi saving ɗin shi haka, sai mu danna wannan arrow ɗin da yake nuna mana na can sama. Mun danna sai mu shiga wannan zaɓin farkon, ba haka ba, sai mu shiga wannan zaɓi na biyun da a rubuta gallery. To haka mun yi saving shikenan, sai mu danna don, sai mu yi free. In kuma wani zaka kara duk dai gashi nan ga dama na. In kuma na intanet ne muke so wanda ya fi wannan, sai mu buɗe data, sai ka ɗauko application ɗinka na Chrome, gashi nan mun shiga, sai ka dawo new, ka danna nan sai ka shiga new tab. Da ka shiga new tab sai ka shiga search, sai ka danna RE. Da kama fara danna za su turo maka remove BG, sai ka danna search. Ka danna ya wuce sai ka zo ka shiga nan inda rubuta upload image. To haka nan sai ka zo ka zaɓa hoton da kake so. Misali wannan muke so, ko kuma wannan, sai mu shiga kawai mu danna don. To da ya yi sacin haka ya preparing ya gama upload, bari ga abin da zai faru cikin ɗan sakannai. To shi kenan sun gama ma aikinka. Shi kenan kaga sun inda su fito mu da mutum din, su fito da shi normally shar, sai ka zo ka yi danna download din nan. Shi kenan yanzu mun yi downloading din shi, mun aje shi a cikin wayar mu. Kar ka manta fa sai ka fa danna download din nan kafin za su aje maka hoton. Na gama. To da mun gama mai free, sai mu dawo mu koma cikin wannan application namu na Play Store. Bayan yanzu kuma mu rubuta Pixlab. Sai mu danna search, mu danna search ga Pixlab ana tana gashi nan, sai mu zo mu hau kan shi. To kaga Pixlab takes on picture, kun gan shi sun rubuta mun open saboda na mallake shi. Inda ban mallake shi ba su nuna mun da sai mu. To yanzu sai dai mu yi open kawai. Da mun yi open sai mu abin nan, sai mu zo mu shiga nan. Nan alaman ɗigo guda uku, sai mu zo mu shiga wannan image custom, sai mu shiga thumbnail banner, YouTube thumbnail, sai mu danna OK. Shikenan ya buɗe mana haka, sai mu danna nan domin delete na wannan rubutun da yake sama. Za ka iya barin shi amma an kaso. Sannan sai mu zo mu danna wannan alaman plus nan, sai mu shiga from gallery na kusa da na ƙarshe ba. Sai mu zaɓi hoton da muke so. Dama already mun samu hoton da za mu sa a background mu a bayan mu ba, kamar wannan haka. Haka tiyo da yayin wajen gongo ba. Shi wallahi. Kai wato ka ji ka zo aiki ba? Na fani ya ne.
yau wato da ka zaran ka hauro da shi haka sai ka dan jawo shi haka ka bude da kyau. Kaga ya bude. Yanzu mun samu background, mun samu bana lafiyayye, to sai mu ƙara koma a ciki haka mu ɗauko hotunan da muke so mu haɗa poster da su. Mu ɗauko hotunan kamar haka. Yanzu sai mu ɗauko wannan, sai mun hauro da shi haka. Ya mu ɗan rage mai tsayi, mu ɗan rage mai girma ba, saboda yanayin wajen. Wannan yana ma motsin ka kaman zai takura maka, ga inda zaka bi domin ka dakatar da shi, ka taɓa wannan ɗan abun. Sai ka zo nan, sai ka zo daidai nan wajen, daidai inda aka sa alaman kwaɗon nan, ga wannan abin ya tare mana yawa, to ya kullu. Shikenan yanzu ko an taɓa ba zai yi motsi ba. Sai mu saita hoton yadda muke so. Shikenan yanzu kun ga hoto ya shiga kaman a wajen ne aka ɗauki mutumin. To sai mu koma ciki mu ƙara ɗauko hoton wani kuma again. Wancan hoton da muka cire mata bana background ɗin. Bari mu zo gani, ina da wani hoton ma breaker za mu haɗa da shi, bari gani. Bari mu sa shi kamar yana zaune a kan wannan abun ne. Sai ka rage mai girma. To da mu sai ta hakan nan, sai mu ƙara ɗauko again dai za mu ƙara ɗauko wani. Ka daina tsaye ka haɗa poster lafiyayye wanda duk wanda ya zo abin nan kallon bidiyon ka da ya buɗe ya gani, ya ga hotonka, ya ga abin nan bidiyon da ka haɗa, poster da ka haɗa, zai burge shi har zai ji yana ra'ayin ya kalla bidiyon ka. Nan ya ɗan karkace, bari mu gyara tsayuwansa ko. Mu bar shi haka ko. Yanzu again dai za bayan ka gama saving ɗin bidiyon hoton, yadda za ka yi shi ne sai mu zo mu shiga YouTube namu. Mun shiga YouTube namu, sai mu zo mu shiga daidai kan wannan abin nan. Ba buɗe data ba ko? Za mu shiga YouTube studio namu. Za mu zo kan bidiyon. Sai mu zo kan bidiyon. Sai mu danna daidai nan wajen inda aka yi ba da alaman fensir nan. Mu danna zai wuce, da ya wuce sai mu zo nan, gashi nan again an ƙara ba da alaman fensir. Sai mu zo wannan kuma mu danna shi. Sai mu zo ga poster nan, sai mu ɗauko shi. Ga poster ko, sai mu danna select ɗin nan. Mu danna select, sai mu danna saving. Shi kayan da ya saving ya gama. Gashi nan. Haka damu dan ka ja nan ka ga ya fita, ba matsala bane, zai zo. A gan shi nan ya bayyana ko. Kalli zaluncin mai kuɗi. To shikenan, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yadda za ka haɗa poster kan bidiyon ka. Kaga ya sauka kuma yanzu zai dawo daidai zuwa ɗan anjima. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. To
domin kasancewa tare da mu ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai ba mu damar da za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo namu na ci gaba irin wannan. To sai an jima, ni ne naku Mariri boss. Mariri boss, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon, kana ku danna like, sannan ku yi mana comment. Ni ne naku Mariri boss.